Yaro, babanka yana gida kuwa? Baya nan. Yara kamar tambayar babanka yana gida kana ta babbata rai kana ta hada rai. To kuma kawai ina tafiya sai ka tare ka tambaye ni babana ya gida. Ka je gani mana ni zan kira ma shi. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Oh, yara na zamani. Wannan wace irin rayuwa ce? Amma Allah shirya mana. Yaro, Ya aka yi ne? fatanyar tawa aka ara? Ara ne. Ai zan dawo ma da ita ba guduwa zan yi da ita ba. To, ni ba aran fatanyar ba, amma wannan bishiya ba a sassaka ta saboda in ka ci gaba da sassaka duk wanda ya sassaki wannan bishiya yana samun matsala a rayuwarsa. Me yasa? Bishiyar nan akwai iska, akwai aljanu. Duk wanda ya ci gaba da sassaka ta yana shiga matsala da kunci a rayuwarsa. Matsala. Akwai iska a bishiyar sosai. Ban san wata matsala ba kuma ba zan san ta ba ne. To ka yi haƙuri ka daina sassaka. Wai ko fatanya ka kake so a baka ne? Ka yi haƙuri ba haka ba dai. Ni dai shawara ce dai, amma a yi haƙuri dai. In an gama a dawo mana fatanya. Mu a gaya mana matsala. Cin mana yara da yayan aljanu muka tashi. Allah kiyaye. Allah rufa asiri. In an gama a dawo mana da fatanyar. Ina gindin bishiya a can azum. Amin. Sai an jima. Mu a gaya mana wani tun muna yara aka yi mu da aljanu na tayi. anya wannan bawan Allah da ne wurin kunya anya fa ba aljanna ba shine aljannan nan ba kaga illa yi wa mutane rashin kunya kenan kullun abin da baba ya jima yana gaya min kenan amma ne kunnan kashi kaga illa kunnan kashi kenan wallahi na mutane Allah ka yafe mu wallahi manya suna gaya min magana ni kuma kawai rashin kunya na sa gaba wallahi da zan gaba an Allah nan sai na je na hada hannu na biyu wallahi na ba shi hakuri
Allah ka saba gamo ne ba. Allah ya saba hauka cewa ne ba. He gane nake tun daga nan dan bawan Allah nan wallahi. Kai. Allah ka saba zaucewa ne ba. Tun da na haɗu da dan bawan Allah nan sai gane nake yi. Allah ka saba zaucewa ne ba. Wayo Allah. Ya? Wayo bappa. Agaji aikin Allah. Agaji me? Taimako na menene? Wallahi tun da na fitar da zu na haɗu da wani bawan Allah ne mai rashin kunya. Shikenan na dinga gama wallahi ina tunanin na hauka Ka ji ai mahaukacin banza. Ina ka je ka haɗa shi? Wallahi na je haƙar magani ne na ganshi yi ne mun magana na mai rashin kunya shikenan. Magani? A kai baka da hankali ka daɗe a garin nan. Maganin menene? Maganin tauri na je ne ma. Tauri in baka ba Allah da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama wani maganin tauri don wallahi na bi su babba ka haka zamun da Allah. A ina a garin nan ka daɗe kana cin zarafin tsofaffi kana takura mutane a ce wai dan gidan malam Hakili ka takura mai dan gidan malam Talle ka takura mai yanzu a ce ka je ma ka ƙara ganin wani abu ba zai yi ba wallahi ba zai yi ba. To fa ba na tuba ba. Ba taimakon da zan ba. Kai kadai ne dan uwana a garin nan kai zaka iya taimaka mun dan Allah ba fa ka ceci rayuwa ta dan Allah. Ina mu je gunka. A mu zamu idan ba tana samu wannan ba ai ga tana da. Ai ina gaya maka. Dan tsamurmurin yaron nan dan gidan malam labaran yake ko dan gidan wa? Wannan yaro mai kunnen kashi? Can ya haɗu da ni gona ta can gangare ina zaune ina kwance a gindin bishiya. Kawai zai dauke mu girbin nan ji nake kas. Ashe wannan bishiya Dorawa. yake sassaka. Ta dorawan nan. Ai yaron nan kunnen kashi ne da shi. Ai yaron baya ji. Kwanakin baya da ya tare ni a hanya. Girin ka zagi na. Kada yana da karfi na tuni hanbare ne ya wuce. Na je na same shi nake masa magana wannan bishiya ka daina sassaka ta akwai aljanu akwai iska a bishiyar nan. Amma yaron naga zai mun rashin kunya. Kawai na tafi na bar shi na ce to Allah ya kiyaye gaba. Ina zaune kawai ji kake kayan yaro ya saki ihu ya fita a guje yayi gabar din nan. Yana hautsinawa. Yana hautsina yana wani efe na ce to an yi gamu. Ai maganin mai taurin kai kenan. Duk yaron da ya ce ba zai ji ba. Ba junin sa rashin ji ba. Muna fa da yaran nan fa amma kowa zaman sa lafiya yake da mutane. Kaga ni kaina yaron nan ya shaye min rashin kunya. Dan manyan unguwan ma bai kyale su ba. Ai ina ganin yaron nan ni da naga rashin kunyan nan tasa da na ce kai wannan yaron tafin bai kai je ma kenan a gonan nan ba kowa a kusa a samu matsala. Kuma baka sani ba wani karin abin haushin. To. Kananan yara masa annin su make su yake. Sai ya make yaro taurin kai ne da shi. Assalamu alaikum. Ka gansa nan sun zo ka Wa gansu. alaikum salam. Wa alaikum salam. Yauwa ina wunin ku? Yawwa lafiya lau. Lafiya. Lau. Ina gajiya. Ka ganhi yaron ka ganhi dan mara kunya ka ganhi. A ya hakuri da Sai Allah. aikata ba. Yauwa ni ne dai malam labaran. To magana ce dai ta kaku dai ko. Wannan kuma ɗana ne. Ya zo har gida yake ban labari cewa wai ya je To game da maganar nan kenan ko. ya je gonarka da ya je Dan mara kunya ba. wai ya tambaye ka mabirgi yana saran dorawa Dorawa. kuma dorawa zai magani da ita tun daga lokacin nan da ka zo ka same shi kake cewa ya akai Na masa bayani. yake cewa wai me ruwanka shi ai ba tsoron aljannu yake ji ba shi karshe aljannu ma kaza da kaza to yaron nan da tun daga lokacin nan da ya wannan abun yaron nan kullun a cikin surutai yake Ai dole. yaron nan in ya zauna surutai Ba dai junan sa hatsabi sai banci ba. tsorata yake ya ga wannan tsiyar ya ga waccan tsiyar rayan nan ka gaya mai kyau hakan garu ya gani to ni dai abin da nake so dan Allah dan Annabi a taimaka min a agaza min yaron nan in wani abin ne a samu a dan bashi wani magani dan Allah ya saki yanzu saboda wannan yaron kullun gashi nan ya zauce shi ba oga soja ba hamusi ba ballantana kuma a ce mai ina zuwa. Kaga wannan yaron? dan Allah a taimaka min a agaza min yaron nan a sanya za a yi Kaga yaron nan? ba zai kara ba Ba fa ji yake fa. na sani wallahi Dan kwanakin baya baka irin zagin da ya dinga mun ba. Kai hakuri ba na ai kai hakuri. Ba za a Kwani- kara ba. Shanu na ga ya kada fa gonar abun nan. Mala Yakuba. Mala Yakuba can. Kwarai ma kuwa kwanakin bayan can nan ba. fako. Lokacin ana noma. To yanzu ma dan ana rani ne. Ba san me zai faru ba. ayi hakuri Cap. To ba matsala dai muna zuwa dai. oke to ba Mu damuwa. dan je. Eh? Muna zuwa. Ah, mu dan- okay.
mu bar su anan Eh, kenan. mu je mu dawo. kuma na rantse da Allah kaga mutanen nan sun ka dawo kusa kama magani na ji labarin kaji ka ƙara gaya wani mutum kaza ya kaza wallahi za ka ga yadda ne wallahi tallahi ba zan kara ba. dama na ina gaya ma na rantse da Allah na rantse da annabin rahama in suka je suka kama magani ka zo kana mun wani kaza ya kaza ka samu sauki kai ne cin zarafin tsofaffi makafi ba ka kyale su ba guragu suna tafiya a keken saka ka je ka ture su yara kankana an gaya mun wani ma zuwa kake ka hulla su a cikin rijiya to na rantsi da Allah in sa kama magani ka ji sauki ka cigaba da wannan balla mun ta ba ni ba kai mun yi hannun riga Kaga ka sha kurumin kama ba zan kara ba. kama kara Wallahi tallahi ba zan kara ba. kama kara Ai ban taɓa sanin ma ni ina da gata. kai wannan fa me wannan me wannan Mun shiga bala'i. da kafin mai rabbi na yau mun hafu sakaram Mun shiga bala'i. Mun shiga bala'i. sai da na gaya ma ka cuce ni ka cuce ni ka cuci rayuwa tun da mahaifin kai mutu a garin nan ni na zama mahaifin ka komai yi ma nake amma wallahi wa in dai akan wannan abin ne ba ruwa na a ciki Ka ba taimaka da Allah ka yi ba haƙuri wani ba fa. ka sa na je na gano abin da ni ido na bai taɓa ganin tun da nake a rayuwa Wallahi ni ma ban taɓa gani ba wallahi. ruwana mun jima mu ne ma faɗa ka ika ji To ba ya ku ci gaba ba? kana cin zarafin tsofaffi kana cin zarafin gurago kana cin zarafin makafi yara ba kyale su ba rijiyar gidan talle haka ka jefa yaron nan ya mutu To ba sai ka yi haƙuri ba? wannan hakuri ba kaga ba ni wallahi tsaka in dai akan wannan magana ce ba inda zan ƙara zuwa mun yi hannun Ka riga taimake da dan Allah ba fa. Wallahi ba kuma na kowa sai kai.